Maraba da zuwa Voice of the Future Yobe, ma'ana Botfi TV Show. Wannan shiri ne domin ku, musamman matasanmu, domin ya ba ku dama ku faɗi albarkacin bakinku, ku bayyana mana ra'ayoyinku, kuma ku zama ɓangare na gina Yobe mai kyau. Burinmu a bayyane yake, ƙarfafa canji mai amfani, inganta ci gaba da wayar da kan jama'a akan muhimman batutuwa na al'umma. Shirinmu zai kasance duk mako, inda za mu tattauna akan muhimman fannoni kamar ilimi, lafiya, mulki, tsafta, kirkire-kirkire da ƙarfafa matasa. Kowanne mako za mu gayyato baƙo na musamman cikin shugabanni, masana da matasa da suka yi fice ta fannoni daban-daban, domin su raba ƙwarewa da mafita, su sharing abin da suka sani da mu baki ɗaya. Za ku same mu a duk inda kuke, har Facebook, TikTok, Instagram da ma YouTube baki ɗaya. Wannan shirin ku ne, muryar ku ce, makomar ku ce. Mu haɗa kai wajen gina Yobe na mafarki, Yoben gobe insha Allah. Bisalam.